menene ya lalata arewa? Abu guda hudu ne suka lalata arewa, kuma duk arziki ne fa, guda uku duk arziki ne. Man fetur, siyasa, boko, su suka lalata arewa. Na hudunsu malaman tsubbu matsafa. Duk sa'an da Saddauna zai magana sai ce ilimi, noma, kiwo, wai mai kenan a yi riko da su. Da aka samu mai arziki ne, in na samu arziki sai da zubar da wani arzikin? To da kuma an ci gaba da noma da kiwo, karuwa za a yi ko ba karuwa za a yi ba, sai aka jefar da mai noma da kiwo. Kowa ya dogara kan man fetur. A kan mai zan je ina wahalar noma ina kiwo, sai na shekara 20-30 tara kuɗi, wannan zai zo ya zama chairman local government wata uku ya fi duk mutanen garin su kuɗi. Ba haka bane ba? To jefar da noma da kiwo da aka yi kaga shi ya karya arewa, shi ya cutar da arewa. Na biyu, siyasa. Siyasa, abinda ake nufi da siyasa shine jagoranci, tafiyar da al'amura akan hikima, akan daidaito, akan haske, akan wahayi. Sai aka jefar da wannan, aka mai da siyasa mai ta zama siyasa. In mutum ya zama in aka shiga zancen siyasa ba wanda za a girmama, kowa bai shige a yi ci mutuncinsa ba. Shi siyasa ta zama cin mutunci da rashin gaskiya da rashin mutunci. Kaga babban mutum ya shekara 60-70 in zai magana siyasa shi ya manta da shekarunsa sai koma yaro. Haka ne? Haka ne? Hatta rauni. Haka ne? To abin da cutar kenan, ba wanda za a girmama. Kuma wanzu Allah ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Abinda Allah yanda Allah ya tsara rayuwarsa daban, yadda muke tafiyar da rayuwarmu daban. Shi yasa ba yadda za mu cimma nasara ko mu ji daɗi. Kaga mutum shekarar 60 ko 70 yana maganar siyasa sai kai ta mamaki wannan ko lafiya ko ba shi da hankali, sai koma yaro. Na uku shine boko. Mutane ana zaune ana yaro na girma na sama na tausaya maka kaza, ana ganin girman mutane a unguwa, akwai manya da in su yi magana za a ji. To tun da aka zo aka samu ana boko, duk wanda ya boko shi yana ganin ba wanda ya isa ya girmama shi kenan, magana ta kai karshe, sai abin da yake so, sai abin da duk wanda bai iya turanci ko bai iya boko ba shi ba mutum bane a wajensa, ko ka haddace alkur'ani. In ka ga yana neman ka to alhaji ya rasu ko hajiya ta rasu, ba abin da ya masa zafi, za a je business ne. In ka ga ya zo yana kwankwasa gidan liman to cikin dare mahaifinsa ya rasu, rannan ba ruwan shi da yan boko, alhaji ya rasu, za a zo a yi mishi sutura. Kaga yanzu matsala ta kai gaskiya ga inda gaskiya take. Wayannan abubuwa guda uku suka karya arewa, aka samu kowa ya san, sannan yan tsubbu da matsafa da suke komansu kowa ya san su ba abin da kullum wannan ba ta da lafiya, wannan aljanu ne, wannan kishiya ta yi mata, wannan dangi sun yi mata, wannan kaza suwa ake kai ma matsafa, ake zuwa kai su hada mutane da aljanu, shi kenan rayuwar ta rikice ma kowa. Wayannan abubuwa guda hudu su suka rikita arewa, aka rasa ina mafita. Amma ba ka ba, har gobe arewa ciki take da arziki, da ɗimbin arziki, da dukiya, da ɗan adam da mutane. Amma ya za a yi? An riga an bar abin da zai ma mutane amfani, an je an shagala da abubuwan da suke cutar da mutane. Tare da cewa ban da yan tsubu, abubuwa guda uku duk arziki ne fa. Man fetur ba arziki bane ba, boko din ba ilimi bane ba, ma'ana siyasa din ba ai ne don ai jagoranci ba, yanzu aka yi shugabanci ba siyasa da sai ayi. To amma sai aka yi amfani da su ta inda ba za a fa'idantu ba, sai aka ɗauko cutar da ke ciki ana amfani da shi, aka bar amfanin da ke ciki, aka kasa fahimtar ma ina amfanin yake. To shi ne mai da arewa abin da kake gani fa. In ana so a gyara, ba za ka iya gyara abu ba sai ka san me ɓata shi, ta ina aka saki al'amarin, to sai ka koma abin da ya ɓata ɗin nan ka gyara shi, abu ya gyaru. Amma a ci gaba da abin da ake ciki, kowa ya ci gaba, kowa yana kallo, kowa yana shan wahala, kowa baya iya bacci. 'Yan siyasa sun samu makami, sun tara kuɗi, suna cikin wancan hankali, suna cikin jin daɗi.
sai Allah kuma ya jarrabe ka da abinda sai mulki kuma banda mulkin Allah ba abin da ke dawama ba mulkin da ke dawama sai Allah ya jarrabe ka sai mulkin ka ya dawama kaga ka kamu da cuta kenan ka kamu da me kenan da kanjamau ka kamu da kansa ba za ka taba samun lafiya ba har abada